Ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Ku shiga ku danna alamar ƙararrawa domin samun zababin shirye-shiryen fina-finan mu kuma dukan mu da waƙoƙi na sabbi ma duka Allah za ku samu amma fa kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa kuma da alamar subscribe. Mun gode na sai da ku wallahi.